alkawari na yo hannunki zan rike waje can fada ta masoya mu fake. Alkawari na yo hannunki zan rike waje can fada ta masoya mu fake. Agajin soyayya yau ni ne na farko na shigo na tallafa wa masoya burina ne na hango. Idan da ke komai zan koda za a bugan kai a bango. Ba haɗa ma a soyayya zo amshi an shi ungo. Mu rarraba wa masoya burina ne na tsago. Alkawari kaya ne in kin ɗauka sai ki saukewa karki aje shi a laftan hannun dawa shi ne ya dacewa. Kicin zan je na yau miki girki yan mata zo ki ɗanɗanawa zo ki taɓa na san ko bai daɗi ba ba ki kushewa ban gajiya in kin ce zo ka sakewa. Alkawari ko da yaushe ke nake nazari ko za a sani cikin kabari zan jura wahalar mutanen gari zan gare ki ya ta gari kin ji zariya mai alkawari so wadari ko gari ba fari tushen nazari ya soyayya mun ci gari mun ci gari. Alkawari na yo hannunki zan rike waje can fada ta masoya mu fake. Digirin soyayya yau na faro da ke zan kare ban miyar gajiya kuma wai a ce zan tsare zallar ba na faro takan ka share zan kare kamar na zare duk kushe zaki zan jure ni zan jure. Alkawari na yo hannunki zan rike waje can fada ta masoya mu fake. Allah tsere mu shirye idanu masu sa kuka da idanu ne alkawari da ke zana zauro bayan ruwan soyayya da hannu ashe soyayya na tsada mu idan haka ne zai salaka mu. Ba zan bar ki ba yan mata ba zan bar ki ba yan mata.